Ni fa tun da aka haife ni a gidan nan ina farkawa da na duniya na ganna a cikin awaki ina rarrafe. Na san kawai na waya kare ana aihuwan yara su tashi akan carpet suna rarrafe suna tsintar biskit da sweet. Maƙaryaci. Ba anan irin gidan ne ya kamata a haife ni ba wallahi. Ya kamata a ce ina cikin gidan shugaban ƙasa ne ko gwamna. Maƙaryaci. Kikin ga gayen ya faɗi. Kikin ga motocin da ake ajiye shi kuɗi masu gidan rana. Hanya ba zan zagawa ku. Maƙaryaci. Ni sunana da farko Zubairu Ahmad. Na san ba za ki rasa jin labarin Dr. Alhaji Ahmad Tafida ba. Ya yi ambassador a Switzerland, Germany, South Korea. Maƙaryaci. Ko sai me? Wata alfarma nake so da Allah ki mun guda daya. Ki iska mu dan zazzaga tare da ke a makarantar nan saboda ki dan kankaro mun aji. Ko da zagi na ne ma muna yawon kina dan zazzagi na ma ni. Maƙaryaci. Mawa kawai jaki. Ba Wanda bai san me yake ba. Ba damuwa haka Allah ke abin shi. Dalla gafara can. I love you too, Yasmin. Mayaudari. Macuci. Matashin saurayin da ba shi da wata sana'a sai ta fesa karya. Maƙaryaci. Yasmin ce. Yasmin baby. Yasmin ai ba na gari saboda jiya na shiga Moscow na raka dad. Maƙaryaci. Haba ai sanyi a Moscow ba a cewa komai. La yanzu haka dusan kankara ne ke saukowa a kaina. Zubairu, ya nake jin kukan akuya? ƙarya yake ina mai jini. Kaji zo ita mai gandun ƙarya daga taskar kuma productions. Me sunanka guy? It's Dumus. Hobby guy. Babe, ke ba? Sadia Nasir, but I'm reading English. Actually ni dai zan karanta engine. Engine? Ramin ƙarya ƙurarre ne. Maƙaryaci. Are you talking about engineering? Maƙaryaci. Ina bayarin gudunmu da kake ba marayu. Dan Allah a mai da ni kasar waje. A wani haɗin gwiwar fitattu jarumin shekara Sadiq Sani Sadi marubucin shekara Yakubu M. Kumo daraktan daraktocin shekara Ali Gumzak Sak. Kai da bari kai da bari. Wannan na akuya da kake gani akalla ya baka shekara 3 ko 4. Wallahi ba ruwa na da tarihi kai ka san tarihi ni zuwa zan yi isar da shi kasuwa an karɓi kuɗi. Kaiwa Allah ba kar ka sai da akuyan nan mai dogon gemu. Idan kiran sallah yake yau sai na sayar da shi na karɓi kuɗi. Allah sarki to sai ka jira ya mutu idan ya mutu kaga sai kai masa kabari in kai masa kabari sai ka bi shi kaga ya zama dan uwanka na amana ko ƙarya fa yake yi bunsuru ne fa ba mutum ba maƙaryaci so ya za mu je kenan mu fasa sai mu sauke ku a house kenan Ai ba mu daɗe da zuwa ba, kai muke jira. Tanimu kada ka kashe yasin ka bar ta tana jiri saboda motar ta dau dari Allah ya fidda kulli da karogo maƙaryaci Ina kana shaga zufa. Na war akwai AC a wajen. kin manta daga inda nake ne a kin san can ice maƙaryaci Amma kuna karɓan dala a nan? Kuɗinka ya kama 40,000. nawa Wani irin suna za mu san mana fi receipt ɗin nan? marigayi Zubairu zaka saka maƙaryaci labarin tsarawa Yakubu M. Kumo Na'am. dan Allah dan annabi ƙarya ta ce take nema ta kare dan Allah dan annabi ku rufa min asiri wata yarinya tana ta shigo a gidan nan yanzu nan shirin Ibrahim Burnewa maƙaryaci shine asalin mai gadin gidanmu Sannu kaka mai gadi. saboda da ya fitar da shi kasashe daban-daban Ingila, Germany, Cairo da kuma India shiryawa Sala Yaro jagoran shiri Yunusa Ma'azu kuma tausayi yake bani ne wallahi ina bugun tausaya mishi saboda soyayyar da take tsakanin da shi lokacin muna yara